A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Yusuf Haruna Funtuwa wanda aka fi sani da Baban Cinedu. Me za ka iya bayyana dangane da yau wannan addu'a da wayannan mata suka shirya na bakwai ta marigayiya Zainab? Masha Allah, wato shi wannan abu dama yana da amfani. Ya zamana idan wani abu ya taso dama ai ita mutuwa ita ce wato babban wa'azi ga rayuwar dan adam. Idan har mutuwa bata zama mutum wa'azi ba to babu wani abu da zai taba zama mashi wa'azi a rayuwa ko me za a don haka a irin wannan guri ne kaga yanzu a wannan haduwa an samu malamai sun wa'azantar kuma sun nusar da mutane a ji tsoron Allah da sauran wasu abubuwa da ya kamata a gaya wa mutane su fahimta na rayuwa, kuma an ba da shawarwari a cikin irin wannan masana'anta ta yadda za a rika tafi da rayuwa a bisa tsoron Allah. To alhamdulillah a wannan taro suka hada ya amfana, kuma mu da muka zo ya amfane mu. Masha Allah, kuma mun ji daɗin wannan abu da aka, kuma kamar yadda aka taru kuma aka yi mata addu'a wannan abu duka mun ji daɗi. To a matsayin ku na manya, wata irin gudunmawa kuke gani za ku bayar na wajen haɗin kai musamman iyalanta wanda ta mutu ta bari? To shi abin da ya shafi iyalai wannan kai dai ka ba da shawara, amma abin da ya shafi ishu na family sai dai ka ba shawara, baka da abin da zaka ɗauka mataki akai. Amma a bisa yadda muke ganin su, kuma a bisa irin tarbiyya wadda mahaifiyarsu take da ita wadda muka sani, zai wahala a samu wasu matsaloli a tsakaninsu. Muna Masha Allah.